Kaddarar rayuwa in yari suke kaya za ka yi, sai ka ɗauki haƙuri, ilahu zai yaye damuwa uwa. Kaddarar rayuwa in yari suke kaya za ka yi, sai ka ɗauki haƙuri, ilahu zai yaye damuwa. Addu'a ita ce za ka yi, nan da nan ka samu sauyi, in ka fice cikin bala'i, in ka dare cikin bala'i. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Umma. Alaikum assalam. Wanke ke? Ya san da dawa. Abun da aka ɗare ko? To, Allah ya albarka. Amin amin. Ni yanzu zan koma aiki don gaskiya kin gana ci balance da mutum. To Allah ya tsare. Allah ya kare, Allah ya bada sa'a. A dawo lafiya. Amina. Barin je sai na dawo. Yaya? Yaya, sai kuma sarkin. Yaya ka manta alƙawarin da kai mu? Haka ban kuɗin gyara wayata? Ban manta da ke ba, amma kin san garin fa sai a hankali ko? So tunda ni na ɗauki alƙawari zan baki, amma ke dai ki ci gaba da tiyani da addu'a kawai. Satin nan kina cikin budget na Allah yadda ke kan ki ci gaba da tiyani da addu'a. To Allah ba da sa'a. Amin amin. Bari in je. To a dawo lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ne ka inna lillahi kuma? Inna lillahi yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiji kamata mu tafi asibiti. Ya dai Adamu lafiya na ganka nan ko dai dan aiki kake nema ne? Wannan yaron Abdul dan a daidaita sahu, na bashi mashin yau kimanin kwana 4. Ina gani babu shi kuma babu balas. Kaga dole ne in biyo sahu. Ai wannan yaro ba dan arziki bane. Duk abin da ka bashi na ci gaba da haka yake cin kuɗin mutane. To shi kuma haka yake. Shawara zan baka. Naga sun ɗauki uwarsu range a hannu an yi asibiti, don haka ka nufi asibiti. Asibiti? Eh, in ba haka ba da kuɗi na? Da kuɗin balas zaka da mashin ɗin. Idan na gaya ma. Bari in hanzarta. Kana ji ba? Nemi 'yan sanda ku tafi tare da su, saboda inda na ganka da fuskan tausayin nan zai baka tausayi ka kyale shi. Amma in ka samu 'yan sanda ka je, sai ka bar su da aikin su kai ka koma gefe. Saboda kar ma ya baka tausayi, ka koma gefe ka daɗe hannu su sa yi aikin su. Kuma ka kawo shawara ga baki haka za a yi. Malam Abdul, bisa ga duk gwaje-gwaje da muka yi da wasu scan da muka yi a jikin mamanku,
alamu ya nuna tana ɗauke da ciwon ƙoda wanda a turanci mukan kira shi da kidney stone. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un doctor. Wanda nau'ikan cutuka ne suke taruwa a cikin ƙodan ɗin sai ya dunkule. Wanda bayan da za a yi a ce ta samu kulawa da ake bukata har sai an mata tiyata, wato aiki kenan. Doktor bayan da za a iya taimaka mana? To, doctor don Allah ka taimaka mana doctor. To, kamar yadda na gaya muku, ina ga iya duk abin da ya kamata a ce in yi sanayi shi. Kuma kudin aikin kamar yadda na gani a nan ya kai 150 hakan nan. 150? Kwarai da gaske. Akwai kudin abubuwa da aka yi mata yanzu kimanin 13,700 zan baka ka je payment point ka biya ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya na ji kai shiru ne? Doctor kudi ne ba yawa. Naira 4,600 a nan. To, zan rubuta maka ka je payment point kamar da na gama ka biya. Amma wannan kudin bai wadatar da abun da aka mata yanzu ma balle wanda za a yi mata nan gaba. Domin akwai wasu magunguna da ba mu da su a cikin asibitin nan. Kuma gaskiya muna buƙatar shi cikin gaggawa. To doctor ba wani taimako da za a mana? To, taimakon ɗaya ne. Zan rubuta yanzu ka kai musu. Mu ga ya za a yi. Amma ba wai na maka alƙawarin cewa za a samu maganin ba ne. Za mu ga dai me ya kamata a yi kamin a mata aiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi. Inna lillahi. Tashi mu. Next. Kaddarar rayuwa in yari suke kaya za ka yi, sai ka ɗauke hakuri, ilahu zai yaye damuwa ɗan uwa. Kaddarar rayuwa in yari suke kaya za ka yi. Ka gama guje-guje? Ba ni makulli na. Abun da ya sa yanzu zan ɗaga maka ƙafa ban kira maka 'yan sanda ba saboda na ga halin da mahaifiyarka take ciki. Mahaifiyarka ba ta da lafiya amma na baka kwana biyu. Duk inda kuɗi na yake ka nemo ka kawo. Kwana biyu na baka, hakan ma na tausaya ma ne saboda mahaifiyarka ba ta da lafiya, ba don haka ba da 'yan sanda zan. Kaddara ta rayuwa ce, wata ransu dai labari. Kaddarar rayuwa, kaddarar rayuwa, kaddarar rayuwa, kaddarar rayuwa. Wata rana dariya za ka yo, wata rana ko ka yo kunci, wata rana za ka samu, wata ran ka cikin kunci. Kaddarar rayuwa in yari suke kaya za ka yi, sai ka ɗauke hakuri, ilahu zai yaye damuwa ɗan uwa. Kaddarar rayuwa in yari suke kaya za ka yi, sai ka ɗauke hakuri, ilahu zai yaye damuwa. Ka dani? Wallahi na dan nemo mata abinci ne don na san ta tashi za ta bukata. Okay, to fada. Kayan magana kuɗin da na gaya maka, ai kokari a nemo shi domin a samu aikin da ko? So, yawa. Kai mata kawai ni barin koma. In ka fice cikin bala'i, in ka dara. Kina jina? Ina jin ka. Fiye da abin da kika nema ma zan baki. Matukar zaki bani haɗin kai.
Allah ya mun tsari. Ka manta cewa ni 'yar abokinka ce? Ko dun ka ga yana baya raye ne? Kake faɗin wannan kalmar. Kai fa matsayin uba ne a gurina. Ni gani na ai kamar zaki iya sadaukar da koma ne domin samun lafiyar mahaifiyarki. Amma ba wannan ba. To ai shikenan tunda kin ga ba zaki iya ba. Kofa a bude take. Kin banza aikin kowa ya tashi sai zo yana neman kuɗi a wajen ka. To ba matsala in Allah yadda dai gane nan zuwa. Yaya, me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kukan me kike to? Yaya cikin mama nake tunawa. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu zan je in samu Alhaji Gambo. Don shine dama ɗaya da muke da shi wanda ya rage mana. A'a. Ni kakkaka ce. Sabida me to? Shine dama ɗaya tal da muke da shi wanda ya rage mana a duniya. Shine tun mahaifinmu yana raye yake kula da mu. Ni kakkaka ce ba na so ka ce haya ni. Kaddarar rayuwa in yari suke kaya za. Okay, motocin sun iso ko? To insha Allah ina dan wani abu yanzu bari in na gama zan zo same ka. Na yi ne Alhaji. Lafiya lau. Alhaji daman me? Kuma kun san baku da kuɗi za ku ɗauke ta ku kai ta asibiti? Da ku bata a gida mana. Ina ku zai yaye da. Alhaji haka ka san bata da lafiya. Maganan duniya yana ɓuya ne? Maganan duniya baya ɓuya. Addu'a ita ce za ka yi nan da nan ka samu sauyi in ka fice cikin bala'i. Dokto, wannan wani rashin imani ne. Kana ga mahaifiya na ba a wannan hali ka tsaya kana dariya. Wai ke ma har da ke kin manta wanda take kwance ba ta da lafiya ne. Abdul samu wuri ka zo na mana. Ya gode. Wannan wani irin abu ne wannan abu? Mala Abdul, abin da sa ga muke farin ciki da ƴar uwanka. Akwai NGO da sukan shiga asibiti ko kuma makarantu hakan nan sukan ɗauki nauyi na marasa lafiya ko kuma waɗanda ba su samu sun biya kuɗinsu kamar yadda ake bukata ba. So cikin ikon Allah mahaifiyarku tana daga cikin waɗanda wannan NGO din suka ɗauki nauyin aikin da aka mata da ma wasu abubuwa da za a bukata kamar magungunan da za ta sha ko da an gama aikin ta. Shi yasa ga muke ta farin ciki da yabanka. Wai da gaske? Har ma ni na sa hannu aka yi mata aiki. Kai Allah mun gode ma Allah kaga halin da muke ciki. Doctor, yanzu kana nufi dukkan kuɗin nan dukkan su riga da sun biya? Ƙwarai da gaske. Allah alhamdulillah. Doctor yanzu suna cikin musu godiya? A'a. Su ai duk lokacin da suka yi aiki tafiya suke sai dai in wani lokacin sun dawo watakila za ku yaduwa. To zan iya zuwa kalima mana? Bismillah. To na gode doctor kai Allah saka da rai.